Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ake cikin wannan shirin YouTube. Ina ga insha Allah kun fara ba da goyon baya saboda akwai kaɗan daga cikin ku da suka yi deja aboli a cikin wannan shirin. To game da bayanin da muka yi, insha Allah cewa za mu fara bayani akan ciyuka. Za mu yi kaɗan daga abin da ya shafi mutane sun yi tambayoyi da dama a cikin wancan group namu na likita bokan turai sun yi dan tambayoyi da yawa akan kamar ciwon baya. To ciwon baya ba wani ciwo ne irin sananne ciwo wanda wani abu wani ƙwayoyin halitta ko wani abu suke haifarwa. Yawanci a karance ana cewa kamar ciwo ne wanda yake zauwa da kansa. Bon yake zauwa da kansa kamar yaya? Misali kamar ciwo ne wanda yake zauwa sakamakon wasu ayyuka, haka kamar aikin ƙarfi. Akwai wasu tsokoki a ban mutum, tsoka biyu ko ne ɓangare da kuma tsoka biyu wanda suka bi wajen ɗumanyan mutum, suka bi wajen da katattari suka sauka a ƙasa ga cini. To wannan tsokoki duk inda ka ɗauki wani mai ƙarfi mai nauyi haka ka hankara, wannan tsokokin za su karɓa. To karɓa da suke, idan suka yi karɓa mai ƙarfi suka yi gajiyoyi, to wannan karɓan nasu zai zamana a haka nan matsayin ciwon baya. Ko bai dame ka a wani lokaci ba, wani lokaci sai wani lokaci can, lokacin da ba kai kanka baka sa rai akan abun ka sai ka ji yana taso maka. To wannan annan ainihin shi ne ainihin ciwon baya. Akwai ciwon baya kuma da kamar ciwon ulcer yake haifarwa, wanda daga ƙarshe sai ya gangara ya bi ta gadon baya, ya bi ta gangaryen mutum, ya gangara a bashi ma wannan ciwon baya ne. To in ciwon baya ne wanda wani ciwo ya haddasa shi, ana magance shi ne ƙarƙashin magance abin da ya haddasa da shi. Kenan in wanda stoma ya haddasa ne, shi stoma ke ne za a magani, shi ne zai sa wannan ciwo sai ya ƙare. Amma in wanda aikin ƙarfi ya haddasa ne, akwai wani wanda baya ƙarewa haraba, sai dai kai ta shan magunguna da irin matse mai yaji haka, wanda za a yi mutum masa shi da shi sai ya riƙa yin yar dama amma baya ƙarewa. Amma in wanda wani ciwo ya haddasa ne, idan aka magance wancan ciwo ana sa ran insha Allah shi ma ya dakata. A taƙaice kenan wannan shi ne ainihin ciwon baya. Insha Allah za mu zo muku da wani bidiyo gaba akan wani abu da muka ga mutane sun yi tambaya, akai sun yi yawa tambayar shi akai cikin wancan group namu na likita bokan turai. Insha Allah sai mu ɗauke shi mun bayani dai akan shi a taƙaice a cikin wannan channel YouTube. Insha Allah ku ba mu goyon baya da Allah, ku yi abone sosai a cikin wannan channel YouTube. A taƙaice ne muka wannan bayani, muna so mu ga yawan ku ne insha Allah, sai mu faɗa aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun ganku.